wata makaranta babba. Ikon Allah, bannan kanshi ni sai ka rasa kankin wiwi ne da haɓa ko kuma koma dai menene da yadda aka ba ɗan ƙasar nan. To makaranta ce. Sha mara hankali. Kullum ana ta miki abu da tasiri ba. Wani iskanci ne. Rasa tarbi. Wani ina wannan mahaifin ke na magana za ki zo ki tsaya bayana? A kan yawon kan nuna ni ƙara hankali kenan. Dole kan. Ai wallahi ga da bulala sai na zane ta ciki da bai har sai ta tsinke a jikinta. Aka da ka kyauta mu. Kuma a'a wasa da mai gida. Na fuskanci dan wajenka ina zuwa gun yar wajena. Gaskiya ne. Gaskiyar magana ni ban bayi tunanin zan masa aure yanzu ba. To makaranta ce da ki da kuma mai kauna. Dan gobe ka ciki. Wata ki kun kashe da baki.